mashekiya zallar mata. Kana da budurwa sunanta Asabe amma ainihin sunanta Ruma Sa'u. Kana mutuwan santa amma har yanzu bata zama budurwarka ba saboda baka faɗi mata kana santa ba. Kana tsoron faɗi mata saboda babanta masifaffe ne ya sa an haukata mutane 6. Za mu taimaka maka amma kuɗinka 60,000. Ko ba shi zan yi ciwon ka ba. Ba matsala. 60,000 na ce za ka bada ko? Ka shirya a fara aiki? A fara ba komai. Fasira saka fasa fitowa ila sura. Fasira saka fasa fitowa ila sura. Fasira saka fasa fitowa ila sura. Badaran da jama'e bai ganshi ba. To ka gani ko? Baka taba ganin abun mamaki irin wannan bago? Ai in dai zaka zo wajen boka. To abun mamaki ka dinga gani sai dai haduwanka da Allah don ubanka. To sai ka shirya mu ubangiji don ubanka. Rike wannan. Ka je ka barbada a kofar gidansu. Ka tabbata ta tsallaka shi. Wannan kuma kwalli ne. Ka goga idanka. Ka tabbata kun yi ido biyu da ita. Ka fahimta? Shi kuma wannan ka kafa kasan takalminka. Shi kuma wannan a wajen dan kulukutu na karba. Ina jin kaman dan shi da ya haifa na 4,300 a gani ragon sunan wannan kashinta ne a gani ka tauna ta tsakar dare ka cinye shi tsaf a gane ko idan ka je kofar gidan mil 3 kafin kofar gidan ka tafi da rarrafe ka kofar gidan in ka je ka barbada wannan magani ne na baka ka gane aje ai abin da aka ce ana yi ba wannan ai kawai ka je ka fita da zai dan ubanka yanzu din ma sai kai kundin bala a saman rairayin nan saboda aiki ya samu ya kankama yawwa masha Allah kundin bala to yawwa yayi Zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya mai kama da halin yar macijiya mai ciza mai sawa a shawiya. Allah ka raba mu da zaman gidan jiya. ya ga ne an taimaka mu dan turo mu Asali Ji Asabe? Shi ke gaje kai ma kudan kan wata kake zuwa. ce ba yare ya je To ba nuna ba mana sai sita kai. Gai kuma kan mashekiya mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Aba kai mai haki dai na yau ake bikin. Ke ne ladidi ba so nake ina tafiya da ke unguwa ba kin tika nawa wai a ce ta bin musifa ka ni dan Allah kullun zan fita sai ka bin musifa lafiya hukuma sai lallashi mata hukuma sai lallashi Gai kuma kan mashekiya. dama kai ne babanta masoyi Habibi what